kuma wannan daga nan malamai suka ɗauka cewa mabiyi nauyinsa yana kan wanda yake bi, tunda annabi Musa ya ce zan bi ka koya min ilimi, saboda haka nauyinsa yana kan annabi Khadir. Shi yasa ya ce me yasa baka karɓi lada ba don mu samu abinci. Saboda haka kun ga anan inda muna duba da ruhin alkur'ani, abinda malaman ma'alarmomi suke na ɗauko almajirai ba sa ciyar da su sai dai su kyale su bara, sun saba wannan darasin. Haƙƙin almajirai da in kai malami ne ka je ka ɗauko almajirai, haƙƙinka ne ka ciyar da su, don haƙƙin attabi ya zamanto yana kan almatbo. Haka ibnu ashur da waninsa daga cikin malaman tafsiri suka ce da mun ɗauki wannan ruhin da ba za mu shiga halin da muka shiga ciki ba na wannan masifar da wato masifar rashin kula da almajirai yake kawo mana al'ummarmu. Muna gani yanzu daga fadar Papa Roma aka kawo kuɗi ta hanyar Reverend Kuka, aka ce za a ba ma almajirai sana'a wajen 30,000, daga cikinsu ko mutum 5 suka samu ya karɓa addinin Kirista ba asara ba ce gare mu, kuma bayan da kuɗin al'umma za mu iya yi. Amma rashin ruhi, rashin kishi da rashin bibiyar da rashin sanin ya kamata, nan aka samu hukuma wadda ta tsaya akan sha'anin gyara almajirancin nan. Aka yi mai ba ma gwamna shawara akan tsangaya, Dr. Bashir Galadinci Allah ya kare shi, aka tsaya aka yi aiki shekara 8 yadda za a inganta sha'anin tsangayu da kula da sha'anin almajirci, yadda ba zai zamanto suna yawo suna gararan ba a raba su da koyar, ba a rusa makarantun ba a ce an hana ilimin alkur'ani ba, amma a inganta shi ta inda zai zamanto kan cewa maimakon yaran nan a kyale su suna yawo suna zuwa gidan karuwai, suna zuwa club suna zuwa kango, ana amfani da su wajen siyo kwaya, ana sa su a cikin harkar kwaya, ana sace su, ana zuwa ana yanka su, ana tsafi da su, ba irin munkarat din da ba a yi da su. Ka gani mutane ne sun taso kwakwale ne, amma an wance kalar da su, an watsar da su. Al'umma da za ta taso da kusan rabinta a cikin wannan hali suke, yaya gobansu za ta kasance bayan sauran al'ummomi duk yaransu suna tafiya makaranta, suna samun ingantacciyar tarbiyya, muka mun watsar da su akan titi wai muna ni cewa wai albarkar alkur'ani. Wallahi wannan ba albarkar alkur'ani bace. Alkur'ani bai zo ya sanya al'umma ta zamanto haka ba. Amma mun ki daukan wannan al'amari, hukumomin da suka biyo baya suka sa kafa suka shura wannan al'amarin saboda ba su suka fare shi ba. Kuma mu kuma saboda mun zamanto cewa al'umma ce wanda yake ba mu da mafada, ba mu da masu tsare haƙƙin al'ummarmu, ba wanda ya isa ya tirsasa hukuma cewa wannan abin maslahar al'umma ne. Baka isa ba dan kai ka zo ka ce abinda waccan gwamnatin ta yi kai ba za ka yi ba. Abin ba siyasa bane, al'umma ne. Abinda waɗansu ƙasashe suke kenan, ƙasashen Yarabawa abinda suke kenan. Wata hukuma bata isa ba abinda yake zai kyautata al'umma, wata ta zo dan siyasar ta daban ce, ta sa kafa ta shure. Dole ta ci gaba da wannan al'amarin. A ce mun rasa yadda za mu lizinta ma hukumomi da suka biyo bayan hukumar malam shekaru da suka fara aikin wannan sha'anin almajirai din, ba mun sake sanya mun gaza mu sanya hukuma ta ci gaba, hukumomin da suka zo baya, kuma hukumomin sun ki, kuma aka tsaya ana zura ido akan su. In ma mun shiga mun yi babatu a cikin gidan rediyo, sai dai mu rinka babatu akan siyasar yau ana yi da wannan yau wannan yau wannan yau wancan, amma ba akan maslahar al'umma ba. Ya kamata mu farga, ya kamata mu faɗaka, ya kamata mu faɗa, kuma ya kamata mu tashi mu ji. Masu shiga suna magana akan siyasa, irin wannan ita ce siyasa, domin siyasa shine gyaran al'umma. Siyasa ba shine sharri da kutukutu da gulungwita da wane ne ba da suke faɗa don ka samu mulki, ba shine siyasa ba. Siyasa abin da zai gyara al'umma. Kuma wallahi mushkilan nan ta almajirai idan ba mu tashi mun gyara ta ba, time bomb ne muke zauna a kansa, time bomb ne muke zauna a kansa. Duk ga sunan kwarai da gaske, da matan aure da yara mata, duk ga sunan su ma duk al'umma duk an sa an wance kalar da tsarinsu. To shahidi a wannan shine wannan magana ta annabi Musa, wanda malamai suka ɗauka daga nan cewa attabi kamar yanda ibn Ashur ya faɗa, bari in gaya muku maganarsa, yace wa fihi ishara ila anna nafaqatil atba' ala al-matbu'. Wannan nuni ne a cikin wannan ayar da cewa ɗaukan nauyin mabiya akan wanda ake bi ne. Ɗaukan nauyin annabi Musa almajiri yana kan malaminsa al-Khadir. To shine muke cewa
daukan nauyin almajirai yana kan alaramman su da ya dauko su ya je karbo su daga wajen iyaye. Idan ba zai iya ba to haƙƙin iyaye ne su dauki kayan su, ba su cake su ba su ce al'umma za ta dauki nauyin su. Wannan ba tawakkali bane. In tawakkali ne akwai wanda ya kai annabawa? Annabawa gashi suna magana ujra, annabawa ne duk su biyun. Inda haka ne man su ce ai shikenan za su samu albarkar alqur'ani ko za su samu albarkar makaranta, amma sai suka ce lattakhafta alaihi ajra, da ka dauki lada akan wannan, ka dauki mataki wanda zaka nemi abin da zaka ciyar da kanka. To da annabi Musa ya gaya masa haka, qala hadha firaqu baini wa